Assalamu alaikum. Man Bello. Alhaji Gaude. Wai kana nan ma? Wallahi ina Alhaji. Ina wani? Kwana biyu. Wallahi kuwa. Ya aiki. Wannan me kama da kai fa? Dan uwana ne wallahi. Kalle shi ne ni, kalle shi ne ni. Ai na ga kama. Daga karkara yazo. Amma za ka kama ya fi ni shekaru. Saboda wahala kauye. Wuya ce. Ai ka san kauye ana shan wahala a yanzu. Ga yanayi da ake ciki. Ka san sana'a yanzu sanyi ya busa. To goba babu goba. Ni ka san goba nake sayarwa. Haka ne. To shine yazo ya ce to ya za a samu aiki na ce to zai yi ni ba zan iya ci da shi ba amma izo in samu masa aiki. Yawa. Zo tun da shi gwanin wanke doki ne a gida. Kwarai. In ya wanke doki a ranar in ya wanke shi in ya haushe yake cin na ɗaya ko? Ko doki kadai? Ni fa jaki, duk girman jaki wallahi da harbe shi. Sai in wanke mai ko'ina da ko'ina. Har bakin nan mai gwagwaje mai. Wannan har tirela ka wanke. Ai to mutumin da yake wanke doki mai rai da jaki kuma ina mota da ba ta magana. Yanzu ba baka bace wannan? Ba baka bace? In na fara goga mata tsotso he ta zama fara. A kai. Ai kai banna. Yayi banna ai. Ko? Ai ka sani uku. Kadan ake dan shasharewa. Sama zaka mata. An gama. Ai in ka da ta kai ka samu uku. Na ga ana sheka wani ruwa. Wani. Din na wanke motar ne? Wanke mota. An gama. Ai wannan ma mai sauki ne Alhaji. Tuna aiki yaro bari idan ya rige yazo yanzu zaka fara aiki idan yazo zai koya ma wannan abin wanda ake rikewa. Ai ba matsala. Wace zan fara wankewa? Mu je ka ci shinkafa. Sai ka dawo ka ji karfin jikin. Ka je samu tuwon dawa. Ai da ko Aisha ta anan gurin yaje ta zuba mai tuwon dawa. Kai. Ko dan kwana da baka sani ba? Je da shi ka ce ta bashi da naira 100 to. Kar ya faɗi fa nan gurin. Kace shi. An kawo mota a wanke? Ina so ka min wanki mai kyau saboda ina da taro ne. Ina ka dama. taron majalisa kai mun wannan abin. Wallahi ban lura ba. Ni ka bade da ruwa za ni taron majalisa kamar yanda na sani. To na ba sa wanki. Allah ba sa wanki kuma sai na yi kokari na shigar da sunan ku majalisa wallahi. Sai na kwace gurin nan. Allah sai na kwace gurin nan zaka gani. Zaka san dan siyasa ne ni. Kai mun wannan abu kuma haka za ni majalisar. In ce wani talakan gwamnati ne yi mutunci na. Wallahi na ba sa zuwa na ba sa wanki. Haka na kin majalisar nan wallahi.